wai Allah kai na Aisha ikon Allah na'am kai na Aisha komai dozin hifa na kake burge ni ka wallahi bada kuɗi ka bada mota ka bada gida saboda Aisha Allah baka Aisha mutumina bari muka je gida kanka na Aisha kyautan nan zaka bada komai saboda ita wayo Allah kai na Aisha da komai dozin wayo Allah ina kake burge ni na Aisha wayo da nizga ni Na da nizga ni kai je in samu trailer in je farki wata ita wallahi Assalamu alaikum. wa alaikum salam Na Aisha ikon Allah. na'am Na Aisha ikon Allah. barkanku da zuwa sanu ga duwa an ga na Aisha kenan Ai na Aisha ake gaya ma. Na Aisha. da komai dozin Allah barka da Aisha. gaskiya ne na Barka Aisha. ne. Wallahi ba dan ba Aisha nan ko. dan dai ba canji da fiya ya bar kudin a gida ne ba komai. na Aisha kenan Ah, gaskiya ba ku yayi. na Na Aisha Aisha ikon Allah. Ai ba Aisha. sun hada a ɗaya tambari za ku sha ne wa Yawa yawa ne. ku in kun mun je gidan ku ka sami na gida To ba matsala. kyautan lemu ayaba kankana abarba da kan ahiya zan baku Ai wannan yana ne. ai duka saboda Aisha wallahi tallahi abokina ya haukace akan wata Aisha kuma ga nan dai sunan ga nan jiya na aka turo min list da wasu kowace sunan ya mace akwai alheri amma sunan Aisha babu alheri kai ka san abin da kake cewa ka san wa Aisha dawa Aisha ta ka duba ga yi kowace sunan ya mace anan akwai alheri amma sunan Aisha babu alheri ka duba kai Aisha dawa ina ba zai yi ba wallahi ba zai yi ba duba a gani duba ai Quran ba zai yi ba jiya na aka turo min list ta wasu na ce to zan duba ka nuna maka Fatima kyauta to Maryam haƙuri to Zainab Fara'a Hafsa Nutsuwa sai kuma Hasiya Hawwa Hawwa ga tana Hawwa to addini Khadija wanka Hadiza girki to ka ji manya girki Amina Amina Bilitin Amina Bilitin to kuma sai taka Aisha sai kuma taka Aisha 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 me aka sa ka Allah ran da karanta kai ya saboda ya zo sunan Aisha idan ya dauki zafin gihiri dan iska to Aisha ya da aka sa da kai kaga na Aisha guda mun nan dake ni fa zan ci uwarka shi ya bani gidan ka su ba na fa fita hauka shi ya bani gidan na ka fita Aisha dan uwarka